Ya Allah na, ni kama wannan wani irin rayuwa ne. Ina ta roƙonka ya Allah, amma na rasa me ke faruwa. Sama da shekara 10 kenan nake roƙonka ya Allah, amma bana ganin wani ci gaba. Ko keke ban iya siya ba, balle mashin ko mota. Babu wasu kaya masu kyau, matan ma gaba ɗaya ba ta ni suke yi ba. Ina so ma na fara kasuwanci mai ƙarfi. Babu kuɗi, da na fara tara kuɗi za ka ga nan da nan wata buƙata ta taso mai nauyi. Wannan wani irin rayuwa ne. Duka sa'o'ina sun yi gaba sun bar ni, yawancinsu sun yi kuɗi, sai saka manyan kayayyaki suke. Ni gaskiya na ma gaji da zama mutumin kirki. Ni ma ina tunanin yahu ɗin nan zan fara, saboda babu yadda za a ce kullum ina biyayya kuma ina zuwa masallaci akan lokaci, kuma a ce haka yana faruwa da ni. Gaskiya abin da zan yi kenan, zan je na fara yawo. To 'yan uwana, na san cewa wannan kalan tunani yana yawan yawo a cikin zukatanmu. Dan uwa, na san cewa rayuwa babu sauƙi gaskiya. Wani lokaci da yawanmu muna ji kamar Allah baya son mu. Zai yiwu ka ga wanda kuka tashi tare, ko wanda ma ka girme shi kuma ka fi shi wayo, amma sai ka ga Allah ya masa buɗi sama da kai. Ya kamata ka sani cewa Allah ya riga ya tsara wa kowa adadin arzikinsa a duniya. Kar ka yi amfani da matakin da kake a yanzu ka ɗauka cewa ba za ka yi nasara a rayuwa ba. Ga malaminmu nan Malam Kabiru Jaji, idan za ka tambaye shi lokacin yana a matakin da muke yanzu, ba zai faɗa maka cewa zai iya kaiwa irin wannan mataki da har zai iya tara irin waɗannan mutane ba. Idan za ka bibiye tarihin malam, za ka gane cewa ya yi gwagwarmaya sosai kafin ya kai wannan mataki. Kar ka taɓa tunanin cewa matakin da kake a yanzu a nan za ka ci gaba da kasancewa. Mafi yawancin mutanen da suka yi nasara a rayuwa ba su san hakan zai same su ba. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ka yi aiki tukuru, ka daina kallon sa'anninka waɗanda Allah ya yi musu buɗi kana jin ba daɗi. Komai ƙanƙantan aikin da kake yi, ka yi shi da ikhlasi da gaskiya. Allah zai baka sa'a a kai. Kun ga waɗannan bayan Allah da kuke gani mata? Idan ka ce za ka ba da rayuwanka ne don faranta musu, to gaskiya rayuwarka tana cikin kwale-kwale. Ba wani aibi nake zargin suna da shi ba, a'a, hasali ma an halicce mu ne saboda su, su ma an halicce su ne saboda mu. Amma duk macen da ba za ta so ka saboda aikin da kake yi ba, komai ƙanƙantansa, ka ce mata komot. Sannan duk wacce ka fahimci a tarayyarka da ita babu wani shawari mai amfani da take baka game da rayuwarka, ka ce mata komot. Ke ma ga shawara ta gare ki. Idan ya zo ya ce yana son ki, kika fahimci ɗan ƙarya ne, kuma kika fahimci ba shi da alƙibla, ke ma ki ce mishi komot. Idan ya zo ya ce miki yana son ki, kika ce mishi ya turo gidanku, kika ji ya fara ce miki akwai wani abu da yake jira, ki ce masa kauce. Amma fa ga wata shawara, idan Dr. Wamba ya zo, kada ki ce masa kauce, ki riƙe shi hannu bibbiyu. Na gode.